Mala yace raka na 13 ne. Na karshe ne wanda zai cika na 13 na. Shi ana so ka kawo shi last. Shi bai da partner. Shi bai da partner mun san cewa biyu za ka biyu biyar ba 10 ba. Ka kuma biyu guda an ga kare ba 12 ba. Ya sauran guda. Shi kuma bai da partner. Shi kada ni single. Kamar ma'ana sallama bakwai. Amma na last one nan. Bai da partner. Ma'ana witri ne. Mala yace ma'ana witri kenan. Bayan Fatiya. Mala yace bayan Fatiya. Da kulwan lawo. Da kulwan lawo. Bayan Fatiya. Bayan Fatiya. Da kulwan lawo. Da kulwan lawo. Na last one nan. Mala yace na last one nan. Wanda bai da partner nan. Bayan Fatiya. Bayan Fatiya. Sai ka kawo kuliya a yi wa likafiruna. Amma sauran su 12 nan. Amma sauran su 12 nan. Kulwan lawo. Kulwan lawo. Sai na last one nan. Mala yace na last one nan. Kuli ya yi wani kafiru. Ka kare shi ka yi sallama. Bayan can ka kare shi ka yi sallama. Bayan sallama. Bayan sallama. Shi a karanta astaghfirullah. 100. Salati annabi. Salati zuwa ga annabi Muhammad. Salati kowanne. Salati kowanne ka iya. 100. Wanga wanda bai iya salati ba ya tuci kai. Mala ya ce wanga wanda bai iya salati ba kaga ka tuci kanka. Nun nafila na kun faifi. Mala ya ce wanga nafila na kun fa ya kulu ma'ana kun fa ya kulu da ka yi shi ka gan shi atake a takbir mala ya ce ma'ana ba kai salati annabi ka gan ka cuci kanka saboda shi mala ya ce daga yanzu ka je ka koyi ko kuwa ki je ki koyu bayan salati annabi mala ya ce bayan salati annabi Muhammad sai ka karanta ko ki karanta ko su karanta sai ka karanta ko ki karanta ko su karanta ko mu karanta ya wali ya wali ma'ana kace ya wali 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 227 ma'ana yace 227 227 Mala yace 227 ya da kiki 3 minutes. Kar ki duwa kamar wani ya ci miki wani lokaci. Ah. Bai da wani juma haka. Na'am. 227 3 minutes. Ma baki sorry ma 5 minutes. Mala yace ma baki sorry ma 5 minutes. Kar ki ji wannan gaban ki ya fadi. Kar ki ji wannan gaban ki ya fadi. Bayan wannan kuma. Mala yace bayan wannan kuma. Sai a karanta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam 101 mala yace 101 ma'ana 1 da 0 da 1 101 bai wannan kare mala yace bai wannan kare la haula wala quwwa illa billah shi kuma a karanta shi 111 in kin kare sheki addu'a ko kai addu'a ko su yi addu'a ko mu yi addu'a ko kuwa mu yi addu'a na biyan bukata abinda kake so wurin Allah bayan ka kare sai ka yi salati zuwa ga annabi Muhammadu sannan mai shi ya kare sa'annan ka yi shafai da wuturi nafilan ke na tabi Allahu akbar wallahi mun gode Allah ya kara maka lafiya assalamu alaikum alaikum ana lokaci rana ina kuwan lokaci wani ya tambaya kamar wani lokaci ya kamata ya sai mala yace shi a kowani lokaci ne amma ya yi ba mala yace amma ya yi sakandare Mala yace secondary na dokan daga 1247 zuwa yasa an yayi wannan lokaci wannan kuma mai kiwa kuma wannan kuma ya zama to mai kiwa ya yayi shi 11 ya yayi shi 11 45 kusa da 12 ko wanda yake da harka harkan shi na safiya ne ko wanda yake da harka harkan shi na safiya ne
yaya ishi 1145 ma wanda yafi samu riban shi mala yace amma wanda yafi samu riban shi shine wanda zai yi 315 shine wanda zai yi secondary 315 at-takbir Allah ya bamu iko yi abu ya dame ka mala yace abu ne ya dame ka akan rasa kan za a yi akan rasa yanda za a yi mala yace wannan lokaci ka tashi cikin dare ko ki tashi cikin dare kai wanga nafila ka rauki Allah ya magance maka don shi wannan nafila mala yace don shi wanga nafilan da ya bamu annabi muhammad inji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad ke wannan nafila yace annabi muhammad da kanshi ke wanga nafila amma roƙon Allah da ke wajen shi bayan nafilan mala yace roƙon Allah da ke bayan nafilan wannan ni na initiate support wannan Allah mala yace wannan shi ya kawo shi ya support wannan don saboda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam don saboda shugaban mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam addu'o'in da yake bayan wannan nafila ira addu'o'in da yake bayan wannan nafila wanda larabanci na da karfi wanda larabanci yana da karfi wanda koma wanda yake karatu ma ka ya iya yi shi wanda koma wanda yake karatu kafin ya iya yi shi to she ni na zauna na duba she mala ya zamna ya duba yaga kanda za a yi yaga yanda za a yi wanda yake fasin kuma wanda ko wani ne ya iya shi mai ta ya iya ya ci amfani wannan nafila saboda shi maganan da ke cikin kenan yawancin nafila annabi muhammad mala yace yawancin nafila annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam raka 13 kamar yanda yazo cikin littafi ana ce Buhari da Muslim mala yace maganan da ke ciki kenan wanda ya kama ya kama mala yace wanda ya kama ya kama wanda ya sake ya rasa wanda kuma ya sake ya rasa Allah kiyaye amin abinda ke ciki mala yace abinda ke ciki kenan last 3 weeks mala yace last 3 weeks kuma ta na ba da wani amfani yace kuma ta ya ba da wani amfani nan kama aje a jingina ga masallaci ko itace kama aje a jingina ga masallaci ko itace ai wani lakajja ku a karanta wani lakajja ku lilafi amanta ko antu mala yace kun manta ko da kun tuna tuni muke eh wasu waye suna tune wasu kuma kaman ba su eh wasu ba su wasu kuma kun tuna ko ko mun yi na wasu kuma wasu yi ai ko mala yace wasu sun yi ko eh kamar wasu sun yi aljiya mala yace jiya har zuwa dan ranan ga international airport din duniya mala yace international airport din duniya sun bar plane su bai tashi ya shigo gana sun bar plane su bai tashi ya shigo gana at-takbir alhaji mala yace alhaji alhaji kamin haka nan ko aka mai saboda abin da ya faru mala ce saboda abin da ya faru ai jiya kun kowa ya gan abin da ya faru daga payment mala na ta mai jiya mun ga abin da ya faru daga payment ba mun ga ba mun ji ko ko ba ku ji ko dai ba mu ji ba na labari to dai shi saboda haka turawa da sauran duniya mala ce dai shi saboda haka turawa da sauran duniya sun bar plane su sun bar plane su bai shiga Ghana daga wannan lokaci bai shiga Ghana daga wannan lokaci ba mu san dai gobe ba ba mu san dai zuwa gobe ba saboda su suna da security intelligence saboda suna da security intelligence ba su san ba ne zai faru bayan ba su san ne zai faru bayan don shi sun bar plane bai saukowa mala yace don shi ya sa hankali addu'o'in da ya baya na yi kokarin yi shi Allah ya kiyaye ya kare mu duka ya ji tausayin mu mala yace mu karanta fatiha da lilafi ka samu cikin